Gwamnatin Amurka ta buƙaci Najeriya ta katse cinikin makamai da kasar Rasha a yanayin da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka suka nuna damuwa sosai kan halin tsaro da ake ciki a Najeriya da kuma zargin tsanantawa Kiristoci. Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa More sun miƙa wani rahoto na musamman ga White House inda suka yi kira da ɗauki matakai na matsin lamba kan Najeriya ciki kuwa har da yiwuwar sanya wa ƙasar takunkumi. A cewar rahoton 'yan majalisar sun yi zargin cewa har-haren da ake kaiwa wasu al'ummomin Kirista a Najeriya na ci gaba da faruwa ba tare da wata kariya ba, lamarin da suka ce yana buƙatar kulawa ta gaggawa daga gwamnatin Amurka da kuma ƙasashen duniya. Rahoton ya kuma jaddada cewa ci gaba da hulɗar tsaro da kuma cinikin makamai tsakanin Najeriya da Rasha na iya sanya Amurka sake duba irin goyon bayan tsaro da take baiwa Najeriya musamman ma a fannin yaƙi da ta'addanci. Sai da gwamnatin Najeriya ta shanar da cewa tana haɗin kai da ƙasashe daban-daban ne domin ƙarfafa tsaron ƙasarta, tare da cewa tana ɗaukar matakai na kare dukkanin 'yan ƙasa ba tare da la'akari da addini ko kuma ƙabila ba. Masana harkokin siyasa da tsaro sun ce wannan bukata daga Amurka na iya ƙara tsananta muhawara kan dangantakar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu da kuma yadda Najeriya ke tsara manufofinta na tsaro a wannan lokaci mai cike da ƙalubale. Sahura Usman, FVM Hausa International.